Na zo in same ka. Dan jira kaga ya kira ma. Salamu halo. Alabar mai gida ma hasadan ka fadawanka. Kwarai kuwa. Na same shi ma ga ni gahi ma muna tare yanzu. To komai ya daidaita kenan za a fara abin da nake na ana aiki ko? To masha Allah na gode Allah saka da kai. Allah saka da kai. Aka muka Allah. Kai da waka da ne? Adamu Zango sun zauna da Alin Nuhu yanzu sun gama tantancewa an yi sikirin din mu za mu fara fita aiki. Yaro. Kai. Motoci na gaya maka ɗaya bayan ɗaya za mu rika hawa waccan tana yi gowa abin da ba a faɗa na gaya maka. Sai dai makiyan nan su haƙa rami su binne kansu. Bakin ciki ya ihe su. Kamar yaron nan Adam A Zango. Ina jin ka. Mai gida kenan. Kwarai kuwa. Kamar ba kwanan nan ne masa hanya aka ɗauke a masana'anta ba. Ta kane kai ka bari wai ya kuka yi da ɗan auta ne na ji an ce ɗan auta shi ma ya haɗu da wannan lamari. Ɗan auta shi ma ai kai dai kawai ka bari. Ina jin ka. Hadiza Gabon. Da su Fati Washa. Da ya yi kirsu. Rahama Sadau. Ya kuka yi da Jamila na gudu? Tun na kore ta a masana'anta. Jamila na gudu? Ya kuka yi da babbar yarinyar na ban sunanta? Wannan yarinyar yar Gombe. Momi take Momi Gombe. To ni yarinyar da take a masana'anta ta ma ni ba san da ita ba. Allah sarki he na haɗu da Hamisu Bureka can kofar gidanmu yana abin nana. Yana yi wa yara wannan abin da yake yi. Na yi sa'ar iya da ba ta ja yayya. Bari mun yana da zabi magana. To ai ban gaya maka ba. Ina jin ka. Kace menene? Yaron nan Hamisu Bureka. Hamisu. Yaro mai lokaci kenan. Ni na tura shi Nijar. Allah da zamani ya dauka. Waƙar Jaruma ni na rubuta ta. Jaruma kuma ko kamar kana nan gurin. Waƙar so dan kana nan gurin abu ne zaka ce waƙar Jaruma kai ka rubuta makarecin banza makarecin gobe. Ƙarya a kaina aka fara.